Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Sannan mu da saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani sati biyun da suka gabata ne bakon al'amari ya faru a jihar Kaduna da aka samu wani mahaifi ya lalata 'ya'yansa guda biyu ƙananan yara. Babbar mai shekara 7 sai mai bi mata mai shekara 4. Wannan al'amari ya faru ne a jihar Kaduna. Mahaifiyar wayannan yara ta fito tana yin kuka tana roƙon bayan Allah da su taimaka mata su kawo mata ɗauki. Sakamakon abin ya sha kan kuma gaskiya wannan abu ne wanda zai iya shan kan hankalin kowane irin mutum. In dai mutum ne kamili mai hankali. Amma kafin nan bara mu sada ku da wakilinmu ku ji yadda hira ta kasance tsakanin wakilinmu da mahaifiyar yaran. Mun gode. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel tamu, muna roƙonka da ka sa hannunka ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Ina neman sauran ƙungiyoyi na lauyoyi da ƙungiyoyi na musulmi su kawo min ɗauki. Ina cikin wani hali da ni da 'ya'yana ban san halin da suke ciki ba. Ku taimaka min, kuna da halin da za ku taimaka, na san za ku iya in kun ji kokana. Ku taimaka min don Allah, ku taimake wa'innan bayin Allah yara ƙanana. Masu saurari Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, shirin domin iyali ya bakunci rigasa layin Malam Bello da ke garin Kaduna, inda wata mace ke neman taimakon al'umma da masu hali baiwa, musamman ƙungiyoyin lauyoyi mata da ƙungiyoyin kare hakkokin bil'adama da ƙananan yara domin neman hakkinta da na 'ya'yanta da ta ce mahaifinsu ya lalata. Ga ci gaban bayanin nata a hirarta da shirin domin iyali. Bayan an zo kotu su uku na uku sai ga lauyan shi ya turo wani lauya wai suna neman sulhu. Sai na ce ni ban amince ba, aka ce to ana bukatar shi. Sake zuwa sai kuma lauyan shi ne ya zo shi, Murtala Baba Ibbi sunan lauyan shi. Da ya zo shi sai ya ce su sulhu suke so, ana bukata a yi sulhu. Sai alkali ya ce ya amince sulhu yana da kyau. Ni ce ban amince ba. Ce ga nan mufti na sa shi a tsakiya shine babanki, a yi sulhu, idan bai yiwu ba a dawo kotu. To ranar sulhu 'yan sanda dama su kes na hannunsu suka zo suka kama shi. Suka kama tsohon mai ɗakin naki? Shi tsohon mijina suka kama shi. Da dambe ma sai da har rigan shi ya ki shiga mota. Ana zuwa police station kuma mun je mun bi su suka kira mu 'yan sanda suka ce mu zo mu. Mun je mu kuma sai gashi na an zo wai an yi belinsa. 'Yan sandan kuma suka ce ya faɗa ranar da za a dawo police station. Ya faɗa ranar 12 ga wata. Ranar 12 ga wata akan za mu koma ranar 12 ga wata sai kuma ga takarda daga kotu wai ana nema na a ranar. Amma tsaya tukuna, 'yan sandan ina ne? 'Yan sandan headquarter ne na Gabasawa. Dama su ne suke ta neman shi nan bai zo ba? Su ne suke ta neman shi, a nan ne aka rubuta laita har sau 2. An baki labarin dalilin da yasa aka bada belin shi? An ce wai akwai takarda saboda lokacin da ya kai kara na an kawo wata takarda a nan high court ya yi ta, wai 'yan sanda ya kai kara da Inspector Moses da Commissioner of Police da MA Gezawa da Dr. Shinkafi da ni Fatima Abdullahi muna damun shi akan matsalan iyalinsa. 'Yan sanda ina ruwansu da matsalan iyali, don haka a daina damunsa. Takardar wannan ita ne ba a da daman da za a kama shi. Shi ne aka ce an yi belin shi, lauyan shi ya zo shi. Amma bai hana su yi bincike ba, don haka ya faɗi ranar da zai dawo. Ya faɗi rana, amma fa suna buƙatar mahaifina, waliyina da nashi su zo akan magana. To mun je mu a ranar shi ne aka kawo min kuma takarda a kotu ana nema na. Shi kuma wanda wace kotun? Kotun rigasa na shari'a court. Waccan da kika kai kara a baya? Ita wanda aka fara, shi ya fara kai kara na, sai aka ce in juya na juya. To ita ne suka neme ni suka ce ana nema na. To wakili na wanda ya tsaya musu ya ce min to shi zai je shi kotu, ni kuma sai in tafi police station. Tunda kotu aini ne da kara zan iya tura wakili. Shi kuma zai je a matsayin wakili, ni kuma in je ni police station. To ina police station aka kira ni aka ce an kama wakili na, an kai shi prison. Shi wanda ya je wakilce ki? Shi an kai shi prison. Ni ma na je ni na gama da police station aka ce ni ma an kama ni. Sa'an nan ita ma matar shi ta je shi ta washe gari da safe ranar 13 ga wata ta ji me ya faru, ita ma aka kama ta. Mata wane? Ita matar wanda ya tsaya min wakili na ɗin. Duk ukun aka kulle ku? Dukkan mu aka kama mu, dukkan mu uku. Wai kulle ku? Shi alƙalin kotun shari'a court Dahiru Bamalle na rigasa. Ya faɗa muku dalilin da yasa yayi wannan kamu har na mutum uku? To ni dai gaskiya ban san dalili ba, ni dai ya ce wai wakili na aiko na raina kotu. Me yasa na aiko wakili na?
shine dalili. Kuma ga mahaifin yara ran da aka kai mu prison ga na yara a cikin kotu, amma ba a yi shari'a ba, amma an kai mu prison. To da aka kai ku bursuna da cewa kun raina kotu, sai me ya faru? Bayan mun dawo kuma sai kotu. Kun kwana ne? Mun kwanan mu 3 a cikin prison. Ita kuma wanda aka kai ta, matar wanda mijinta ya tsaya ma, ita tana da karamin ciki. Muna zuwa an kai mu prison din nan, a ranar ta fara jini ya fara fita mata saboda tsoro da tashin hankali da ta samu saboda an kai mu prison. Kwanan mu 3 a cikin prison, mu muke aikin gidan nan gaba daya saboda an ce idan ka je ka ku jarirai ne, yadda dai suka yi mana bayani, ku za ku dinga yin aiki. Har na ce musu a asibiti an hana ta aiki, karamin ciki ne, sun ce dole su yi ta yi. Hakan nan kwanan mu 3 mu muke yin aikin gida, shara, mofin, shara ne mofin sai ka yi 9 da shara, ka wanke ɗaki, bayuka, ka yi sharan gida. Ba abincin bai da kyau. Haka muka je mu kwanan mu 3. Cikin zubewa yake nan? Cikin ya zube bayan mun fito daga prison saboda wannan firgicin da wannan aiki da ta yi, sai da cikin ya zube. Sa'an nan kuma mun zo mu alƙalin ya sake neman mu, wai an kawo wanda ya aikata laifin, shi ya ansa yayi sau ɗaya, ya kira wata rijistara ta zo ta ba da shaida wai an aikata, kuma ya ce shi yayi sau ɗaya. Shi kuma shi dai wanda ya aikata sun ce wai wani ne ya aikata, kuma wanda ya aikata an kawo shi yaron ɗan shekara 7 ne. Wato an ɗauke laifin da kike tuhumar mijinki an mai da shi kan wani da aka zo da shi? Haka ne, kuma ba tare da an yi shari'a ba, don ba a tambaye shi ko sau ɗaya ba a cikin. Daga ina aka zo da shi wanda aka ɗora? Shi ma daga gidanmu yake, yaro ƙarami ne aka kawo shi. Bayan kotunan ta muku wannan ɗauri na kwanaki 3 kuma kun fito, me ya faru? Ai da kotun ta kai mu prison, sarkin gangari da shi ne da ya je wani taro suka haɗu da Hajiya, ya faɗa mata ga abin da ya faru. Wace ce Hajiya? Hajiya Sadiya Babaju Foundation. Wato ɗaya daga cikin masu ƙungiyoyi masu zaman kansu kenan, wadda ta shigo ta fara taimaka miki? Yawwa, to ita ne ta yi ƙoƙari aka fito da mu daga prison. Ita ne kuma da bayan an fito da mu, saboda wahalan da ta shiga mun sha, ta ce in Allah da ba za mu ƙara ma koma kotun ba. Ta yi ƙoƙari ta je high court, aka dakatar da shari'an da yake, aka ce wannan ba shari'a shi bane, a ce lalata yara ba shari'a na ƙaramin kotu bane, aka dakatar da shi, ba mu ƙara zuwa ba. So bayan nan kuma aka ce to yara kuma ya riga ya ba ma mahaifinsa. Wane ne ya ba su? Shi alƙalin kotun riga sai ya ɗau yara ya ba su, a ranar da aka kai ma prison ya ɗau yara ya ba wa mahaifinsu. Yanzu 'ya'yan ba su hannunki? Yanzu haka 'ya'yana ba sa hannuna, saboda a lokacin sarki gangari da ya yi magana ya ce a bashi yara, bai kamata ana zargin mahaifi da lalata ba kuma a ce an bashi yara. To a karɓo yaran a hannun shi. To bayan nan shine aka sake kuma ba wa sarki gangari da takarda a kotun shari'a court na rigasa, wai ana neman shi da yara. Yana zuwa aka karɓa yara, sarki mu muka baka yara, mun karɓa yara mun ba wa abokinsa, an ba ma abokin shi yara. Yanzu haka ban san inda yara suke ba, ban san a halin da suke ba. Banda ke yana da wata matan ne? Ni kaɗai ce. Kuma aka ba shi yara, sun yi kwana nawa kafin aka ƙara dawo da su wajen sarki? Ranar da aka karɓe su, ranar sarki ya je ya karɓe su ne. To bayan mun da prison kuma aka sake karɓan su aka ba wa abokin shi. Yanzu ban san halin da suke ciki ba. Yanzu kwata-kwata ba kya ganin yaranki? Ban san inda suke ba. Kun yi magana da abokin nashi? Ki yi haƙuri. Yi haƙuri, shi abokin mijinki wanda aka ce an bashi. Kun yi magana don ki tabbatar suna hannun shi? Ban yi magana da shi ba. Amma ba san inda suke. Yanzu haka da halin da ake ciki, an ce kun canza kotu, kamar an ji lauyan shi mai ɗakin naki.